ChatGPT. Menene ChatGPT? ChatGPT wata babban na'urar tattaunawa ce ta artificial intelligence, ma'ana tana kwaikwayon tunani irin tunanin ɗan adam, sannan ta mayar da amsa a lafazi irin na masu tattaunawa. An fara ƙirƙirar ChatGPT a shekara ta 2018 a kamfanin OpenAI. Yaya ChatGPT yake aiki? A duk lokacin da kai wani rubutu a cikin ChatGPT, da farko yana fara duba kalar tambayar da ka shigar masa, sannan ya alakanta irin amsar da zai baka ta hanyar duba sauran shafuka da ke intanet da kuma sauran littattafai wanda suke magana akan irin tambayar da ka yi masa. Ta haka ne yake samun damar zaƙulo maka irin amsar da ta dace da kai. Abubuwan da za mu iya yi da ChatGPT: na farko, karatu. Ɗalibi ko malami za su iya amfani da ChatGPT wajen yin ayyukansu na karatu. Idan malami ya rubuta sunan wani topic da yake so ya koyar a cikin ChatGPT, sannan ya tambaye shi, ChatGPT zai iya tsara masa irin yadda ya kamata content ɗin wannan abin da kamata ya kasance. Abu na biyu shine fassara daga wani yare zuwa ga wani yare. ChatGPT yana fahimtar yare sama da guda 20. Idan ka rubutu da yaren Larabci ka tambaye shi, zai iya fassara ma shi zuwa ga yaren Turanci, haka nan daga Turanci zuwa Larabci. Abu na uku, wajen haɗa website da kuma blogging. Abu na hudu, wajen gyara code error ko debugging na programming language. Idan programmer ya yi mistake a cikin code ɗinsa, ya kafa wannan code ɗin ya je ya sa a cikin ChatGPT, ChatGPT zai iya fito mata da inda ya yi mistake a cikin wannan coding ɗin nasa. Abu na biyar, wasu kamfani suna amfani da ChatGPT a matsayin customer care su na online. Abu na shida, wajen rubutun wasiƙa ko takardar neman aiki. Abu na bakwai, wajen yin samari na rubutu. Abu na takwas, wajen yin bincike a cikin harkokin kasuwancinku. Abu na tara, wajen haɗa PDF ko kuma slide. Idan ka tambayi ChatGPT a bisa wani abu ya baka amsa, za ka iya tambaye shi da me maka da shi zuwa ga slide ko PDF, sannan zai baka link ɗin da za ka ɗauko wannan PDF ɗin naka. Abu na goma shine wajen yin wasanni.